barkanmu da warhaka. Wannan bidiyon zan nuna mana yadda za mu yi claiming ɗin docs ne, wato yadda mutum zai claiming ɗin docs ɗin shi. Idan kana so ka yi claiming docs ɗin shi za ka shiga wato application mini bot, telegram bot ɗin docs ɗin kenan. Idan ka shiga zai kawo ka nan wurin, dama nan wurin yake. Idan ka zo sai ka danna wannan deposit to exchanges. Idan ka danna deposit to exchanges za ka ga cewa kana da za ka iya depositing a kan exchanges ko kuma wallet na telegram ko kuma non custodial wallet. Amma a yanzu guda biyun nan ne kawai suke available, wato exchanges da kuma wallet na telegram. Wannan non custodial wallet sai ranar 20 ga wannan watan Agusta kenan, 20th of August za a fara iya claiming a non custodial wallet. Non custodial wallet kuma su ne wallet irin su Tonkeeper. Wato amma kuma idan kana so ka yi claiming zuwa irin wallet Tonkeeper dole kana buƙatar gas fee. Ba mu dai su faɗi cewa a yanzu gas fee ɗin nawa ba ne za a buƙata, amma sun ce a tanadi gas fee. So ina buƙatar gas fee duk da tunda akwai yadda za ka yi a ce ka yi claiming ba tare da gas fee ba. Idan ka yi claiming a kan exchanges wato CEX, centralized exchanges da kuma wallet na telegram, ko wallet na telegram za ka sa shi ma ba ka buƙatar gas fee. So ni kuma a nan zan yi nuna mana yadda za mu yi amfani da CEX ne, wato centralized exchanger. Za mu yi amfani da exchanger wajen claiming. So wannan exchanger ɗin da za mu yi amfani da shi a nan shi ne ByBit. Tunda ByBit ne da OKX, kuma OKX services ɗin shi is limited to Nigeria. So yanzu za mu yi amfani da exchanger ne na ByBit. Saboda OKX yana da takunkumi a Najeriya, sannan kuma ya ma ce zai bar offering services ɗin shi wa 'yan Najeriya zuwa daga 15 ga wannan watan kenan, wanda a jiya kenan, tunda yau 16 ga wata. So za ka danna kan nan wurin exchanges. Tunda ka zanna ka zaɓe shi exchanges sai ka zo nan ƙasa ka danna continue. In ka danna continue ga OKX a sama ga ByBit a ƙasa, sai ka danna ByBit. Ka zaɓi ByBit sai ka danna send here. Sai aka tambaya nan, do you have a ByBit account? Idan kana da shi sai ka danna yes I have it. Ka tabbatar ma kana da shi, ka buɗe ka yi verification kafin ka zo ka fara yin nan. Good. Sai aka ce nan ka sa ByBit UID. ByBit UID nan za ka koma ByBit account ɗinka, ka buɗe ByBit application ɗinka. Idan ka buɗe ByBit application za ka danna nan wurin profile ɗinka, nan gefen exchanges. Idan ka danna shi can sama za ka gani a nan, a nan za ka ga an sa ƙasan sunanka, ƙasan username ɗin za ka ga UID. Sai ka danna gefen shi ka yi copy, ko ka danna kan shi za ka yi copying. So idan kana so ka tabbatar cewa ByBit ɗinka an yi verifying ɗin shi, ka ga nan wurin a gefen main account ɗin nan za ka ga an rubuta verified. So an yi verifying ɗin nawa, na yi verification ɗin shi. Idan ba ka yi ba, ka je ka yi verification ɗin naka da BVN ko kuma national ID card. Idan ma dai kana so ka yi verification a sauƙaƙe kuma a ƙaramin lokaci, ka yi amfani da BVN ɗinka, ba zai ɗauka maka 'yan mintuna ba za su yi verifying naka. Ba wani daɗewa ba ne, ba abin wahala ba ne. So idan ka yi verifying sai ka kwafa UID ɗinka. In ka kwafi UID ɗin sai ka dawo nan, sai ka shiga nan, sai ka yi pasting ɗin shi, sai ka ajiye shi. Ka ajiye shi sai ka koma, aka ce za ka ɗauko na gaba docs deposit address. To za ka koma nan. Idan ka koma nan yanzu za mu koma baya. Mun koma baya sai mu shiga nan wurin deposit. Za mu shiga deposit. Idan muka shiga deposit za mu danna wannan deposit crypto ɗin. Idan muka danna deposit crypto sai mu yi searching a nan wurin. Please select your preferred pay. Za mu danna searching nan, za mu nemo dogs karnuka. Mu sa S ɗin, ka tabbata ka sa S ɗin, kar ka zo ka danna Dutch ɗin nan. Yawwa dogs, ga shi nan dogs karnuka ba, sai ka danna dogs ɗin nan haka. Idan ka danna dogs ɗin nan haka sai ka zaɓa network tone. In ka zaɓa network tone sai ka zo nan wurin ka zaɓa nan wannan. Sai ka yi copy ɗin address ɗinka na farko. In ka yi copying address ɗinka sai ka je ka sa a nan wurin docs address, inda aka rubuta docs deposit address. Ka yi pasting ɗin shi a ƙarshen nan kuna gani B ne ƙarshen shi ba, farko E. Za mu sake confirming.
yau gashi nan B ne ƙarshe farkon shi kuma EQ. So sai ka danna wannan memo, tag memo or comment, ka tabbatar ka danna shi yanda yake ka kwafe shi haka kawai, ba rubutawa za ka yi ba, kwafi za ka dinga yi, ka danna nan gefen ka kwafa, ka danna kwafa ya fara 11776619. So zan sa shi a nan nawa memo na 11776619, sai ka danna send. Idan ka rubuta wannan duka guda uku, ka sa user UID ɗinka na ByBit, ka sa docs address ɗinka, sannan kuma ka sa memo ɗinka address ɗin, sai ka danna send nan. Za mu danna send, bayan mun danna send ana ƙara tabbatar mana domin mu yi confirm, saboda idan muka yi kuskure shi kenan mun yi kuskure mun rasa duka docs ɗinmu. Aka ce wannan ByBit UID ɗin shi ne UID ɗinka, ka tabbatar shi ne? Yes. Sai sa na ce kar mu yi typing mu kwafo direct. Wannan shi ne deposit address naka na docs, wannan shi ne memo naka. Shi ne ka ji kamar yadda suka ce a nan, you may lose your tokens if this UID, wallet address or memo are incorrect, blocked or doesn't exist. So wato idan an yi blocking ɗin account ɗin ko kuma ka yi kuskure, tabbas za ka yi missing ɗin wato wannan ɗinka kenan, token ɗin nan da za a tura maka, wato docs token ɗin naka. Sai aka ce KYC passed only, dole ne ya zama exchanger ɗin ka yi KYC, wato exchanges required to verify your identity before trading. So ka tabbatar cewa ka yi verification. Idan sabo ne ka buɗe, idan ba ka da ByBit, za ka samu ByBit, za ka samu link ɗin buɗe ByBit a ƙasan wannan bidiyon. Idan kuma ka buɗe za ka samu wata kyauta duk sanda kai deposit ɗin ka buɗe da link ɗina, saboda ni ma partner ne da ByBit, so za su baka wata kyauta duk lokacin da ka yi first deposit naka. So ka tabbatar ka yi wannan KYC ɗin, domin kuma idan kana son ka yi KYC a sauƙaƙe a ƙaramin lokaci, ka yi amfani da BVN naka, ya fi sauri, an fi saurin accepting ɗin shi. So idan ka tabbatar wannan komai ya yi daidai, sai ka danna I confirm haka. Idan kuma baka tabbatar ba, sai ka danna choose another option, sai ka koma baya ka sake. So ni na tabbatar da komai, my UID na da memo na da kuma address ina, zan danna I confirm. Sai in danna I confirm nan wurin, ka gani an ce deposit is in progress. So okay, aka ce now be ready for listing on 20th. So sai ka danna nan woof, shikenan ka gama. Kaga zai nuna maka haka. Ka gani ya docs ina ce mun is withdrawing. So a yayin da suka sa announcement ɗin, haka zai nuna maka withdrawing. Ya riga da ka yi withdrawing, amma ba zai je wallet ɗinka ba, zai je can address ɗinka ba, sai on 20th. Sai on 20th, wato sai ranar 20 ga wata zai je. Wannan shine yadda za ka yi withdrawing na docs ɗinka zuwa exchanger naka.